SS TK masoya mai ta yi da gaske ne kar mu dakata so shi yau da yawa ya barhama ya barhama ya barhama ya gausin yes ya barama ya barama ya barama ya gausin yes na kira ki marshe wuki a gaji ya gausin yes a fagen ya ba an barama kare in gaji ya gausin yes sana sake yin wannan kasida ta rangaji gausin yes fatitu nake ta so kuji ya barama ya barama ya barama ya gausin yes ta na faga ta na kuso mujita ya gausin ya sanadin da zan tabinta sai diyana ya ya kira wayata ya gausin ya ce da ni da ƙara yin wata la ilaha illallah ya barhama ya gausin sanadin kasidar jama'a suka sani wasu na ta burin mata ya za su gani duk gurin da na je jama'a sai su soni ya gausin yas albarkaci na gausin zamani saka karaye ruhin jikinmu ya gausinya hakanan da san karuyin zai bar jikinmu ya gausinya domin a cikin ka hakana muka gamu ya gausinya sakin kashewa baya shiri da mu ya barama ya barama ya barama ya gausinya ya baye ya barhama ya ai kaunar kashe wuta gabata doka ayyukanmu ya gausinya mu dabbobi ne kai ne fa mai kiwacin mu ya gausinya shi yasa kake yadda ka soyi akan mu ya gausinya tabbas muradu kai kake da mu ya barhama ya barhama ya barhama ya gausinya shehu barama babu ranar rabewa tafiya muke yi wata babu tsayawa mu ta yi da gaske babatin gajiyawa ya gausin ya su don a shehu ba a yin nawa la ilaha illallah ya barhama ya gausin girman ka gare ya wuce wa misali a kai na san kusufi kuma na san zawali kai ne kake bayani kuma kai ke su'ali ya gausin yas na sayyidil wujudi mukammali ya barama ya barama ya barama ya gausin yas ya maliki yawmiddini gausal anami ya wallahi ga kawo ni shehu kai ne imamiya baye idina siradal mustaqim ya gausin yas gare ni ka zamo mukarrami ya barama ya barama ya barama ya gausin yas ya baye ya barama ya gausin yas da an kira fari da za a tunna rufaida tabbacin ina kaunar ka kai min ni shaida kai ne ka zama shugaba ko wata gida ya gausin ya daɗin ka ne ashe cikin gida ya barama ya barama ya gausin yes mu zuciyar mutu da ambatan ka ta saba ni dutsen gwafa da ka so ka harba kai ne a rairaye barama
kai ne azaba ya gausi in ya sasan ka sana zama shugaba. La ilaha illallah ya barhama ya gausi, al'amarin ka shehu kama akwai rikitarwa, sai da kai fara bubba balle kuma bawa. Ni ban san makanin ka ba na tabbatarwa, ya gausi ya ka samu tun ba da mu da hawa. Labbai ka muradiya na baba laminu, baka sanuwa imanu ko ihsanu, barama zilkawi mai gidan shaka aminu, ya gausi yas mai san ka to ya tura maganganu. Ya barama ya barama ya barama ya gausi yes, ya baye ya barama ya gausi yes. Shehu kasuwa akai hake tinikayya, kai kake sayarwa kuma kai ke siyayya, kai ka zamfana in zawiyar jafariya, ya gausi yes, ya mai shaka bi bugaraniya. Ya ja gaban ka ja ka kai mu mai ayari, kai ka zama garkuwa garin sha'iri, wallahi da mai sanka nake bidiri, ya gausi yas na shehu zo mu sha ruwan jiri. Ya barama ya barama ya barama ya gausi yes, ya gausi na samu ne da kai a duniya ga wasu bayi, barci da farkashe wa ambatan ka nake yi, in ba ka yi bari ka je kawai mu muna yi, ya gausi ya sashe wu muka ajara yi. Ya barama ya barama ya barama ya gausi yes, ina ta godiya gare ka gausi zamani, ka zaɓe na alayi na masoya kasani, a fagen yabo wasu suna so su jini, ya gausi yas bayan ka shehuwa yake da ni. Ya barama ya barama ya barama ya gausi yes, la ilaha illallah ya barama ya gausi yes. Sai diyana shi na fari da shi, ka kara ba shi kariya ga mai sanya ja da shi, domin sharibu ba da ya zamo sirriki shi, ya gausi ya sarda hashimi yukurai shi. Ya barama ya barama ya barama ya gausi yes, ya barama ya barama ya barama ya gausi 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 ya barama gausi yes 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 ya gausi yes, ya barama ya gausi yes, ya baye ya barama ya gausi yes. Sarki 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 kai ne sarkin mu, komai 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 kai ne komun, samu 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 kai ne samun mu, ya gausi yes, kai ne kai ne kai ne gausi.